An sake cire ummi alaka a shirin dadin kowa. An sake cire ummi alaka daga shirin dadin kowa bayan cire ta a shirin alaka da aka yi. Jaruma Habiba, matashiyar Jaruma ce da lokaci daya tauraruwarta ta fara haskawa a masana'antar Kannywood. Sai dai kuma alamu sun nuna lokaci guda tauraruwar nata na neman dusashewa. Ko me yasa haka? Inda a lokaci guda aka cire ta a shiri mai dogon zango na alaka daga bisani kuma aka sake cire ta daga shirin dadin kowa. Wannan shi ake kira daga daukaka zuwa zaudaka. Sai dai mutane da dama suna alakanta cire ta da irin bidiyoyin da take wallafa a shafukan sada zumunta musamman na TikTok. Jarumar takan wallafa wasu bidiyo ne na rashin kyautatawa inda take wasu raye-raye da wasu da basu kamata ba. Sai dai duk da haka har zuwa yanzu babu wani dalili da ya bayyana kan cirewarta. Shine yasa ake cire ummi daga fina-finan. Zuwa yanzu muna kan bincike domin ban kado muku asalin dalilin da yasa ake cire jarumar daga fina-finai. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun labaran duniya.